a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah dan girman hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min bukata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Kana gaban Allah ne ka faɗi bukatarka, sannan ka fita an yi sallah asuba sai ka ce liman jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan sai ka ga Allah ya buɗe maka jama'a.